Assalamu alaikum jama'a, gajiya aiki ya yau kwana biyu shiru. Ni na ganin wani bahaushe yana wasu maganganun banza da bai kamata ba. Shi duk sadda ya tashi kawai ba wanda yake zagi shi Shehu Dan Hodiyo. Kwana ba wanda yake zagi sai Shehu Dan Hodiyo. Kuma shi dai bakin ciki ne dai hillani. To hillani Allah ya riga ya yi su. Duk wanda Allah ya riga duk abin da Allah ya riga ya yi ba inda za ka yi da shi sai dai ka sa mai ido. Kuma yana magana wannan ta'addanci mina na. Duk ba abin da ya kawo wannan walakanci da cin amana da wani abu, wallahi rashin gaskiya na daga manyan mu. Zalunci na mulki aka yi na zalunci. Shi don bai da hankali yana wawa katon banza mai baki mai huska kamar ɗuwayoyin iska. Wai shi yana wasu maganganu na banza duk sai da ya tashi kwana Shehu Dan Hodiyo kai ka baci. Don bai da hankali, yana da hankali, ya ilimi da hankali ne. Ya dibi wani soja akan ya faɗi gaskiya an cire shi da aiki, an cire shi ya koma haka na civilian. Kuma sojan da maturu ne. An sauke shi kwata-kwata. Shi ba wanda ya kabaci sai Fulani. Duk ranar da ya kuka da rai da kai ne, duk ranar da kaddara ta sa shigo hannun mutanen nan na daji, wallahi yana ruwa. Shi dai yayi roƙon Allah kawo mana zaman lafiya zamaran ba ni za a ce a raba Bahaushe da Bafulatani. Duk wanda yace zai raba Hausawa da Fulani ƙarya ya kai, munafiki na. Ko ya ce ma Bafullace ka so ƙarya kai, ko ya ce ma Bahaushe kai so bai son Hilani ƙarya kai, munafiki na. Bangar da Bahaushe da Bafulatani ba shegen da ya isa yayi hudda ba tare da Hausawa ba, kuma ba Bahaushen da zai yi hudda ba tare da Hilani ba. Inda idan uwa ne na yi, don ba su da hankali, suna da ƙiƙin mutune. Wannan mutumin kai ku bari.